mata ne ta kai ƙara da aka ta kai ƙara wajen alƙali a shari'ar musulunci za a ba ma mata alƙali zai ba ma miji biko zai ce ka je ka yi biko in miji ya ce ban san inda ake biko ba sai a ce lokacin da kake neman aurenta me kake yi lokacin da nake zan nemi aurenta zan saka sabon kaya zan saka sabon hula zan saka sabon agogo zan saka sabon takalmi kuma zan goge bakina kuma zan yi aski ba zan bar gemu na gashin bakina ta murɗo no respect in na sha kunu ko madara ya shiga ciki ba kun gane ko ba zan bar idona da annakiya ba zan bar gashi na ba ban tace ba kun gane wannan sa'annan har yanzu zan nemi turare in fesa akwai bambanci wani idan ka auri mata lokacin tunda ka saba da ita ba za ka fesa turare ba kamar inda mata lokacin da za ka aure ta za ka ga ita ne lalle ita ne kitso ma akwai wibi akwai aliyawo a kitson akwai zanen yawo ba haka ba? Kitso kala-kala ne mai sunan kitso akwai cuku akwai mai akwai air sharp akwai air marmara akwai air toliya akwai air zibidir akwai yar gani kalle ni akwai renani akwai jani kusan jani ita ne wanda in an yi kitso sai a dan zubo shi a nan ana dan magana kuma sai ka ga dan ja dai don a yi wannan sigina sai ta dan sigina mai gida jani mai gida sunan kitson akwai harare ni mai gida akwai kalle ni mai gida akwai bani tukuici mai gida akwai sasanti mai gida zan muku siffan shi sasanti mai gida shi kuma wannan idan ta yi wannan kitson lokacin da ta yi kitson nan in lokacin da gangan kawai sai ta dan cire dan kwalin kitson nan ya yi kyau ga kan nan ya fito zazur amma in kanta kaman goruba ne kai kuma ta ai gashi na ni'ima ne shehu usman dan hodiyo ya ce asharu firrasi zina wa tarkuha sunna wata matan na rantse da mata za ku aske kanku kamar inda muke aska kanmu malu wata kanta yadda ka san zunguru Allah ga ganji saboda haka Allah muku albarka to don haka ku mata wannan shari'a shi yake nunawa